kuma Ahmadu shugabana, ba wanda ya nema ba kuma ba shugabana. Yanka ba wanda zai share mu shugabana, sai ku Ubangida Alazimi shugabana, kowa ya kasa sai ku masu ni shugabana. Sarkin kyauta tushen alkhairi sanin idona, rabin yabo rabin roki shugabana. Idan ni ya tafi tana zamani shugabana, na ganin ku yau ko gobe ni shugabana, ta abin da ba na kumba ya bar ni shugabana. In kuna tarar da ni ban shakka farin ciki na. Abincin ruhi mashayar kaunu shugabana, madadin alam gidan Hassanu shugabana, ga uwar ta jirka mai mata aunu shugabana. Kowa da ku ya raba aminu mai gidana, rabin yabo muradin ruhi shugabana, asirin jiki muradin ruhi shugabana.